danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora. Momy Gombe tana ɗaya daga cikin shahararrun mata kuma waɗanda ludayinsu ke kan dabo a halin yanzu. Sai dai jarumar ana raɗe-raɗen cewa ta taɓa aure sau 3, kana kuma ta fito inda ta shiga harkar ta Hausa fim. Mun ji cewa jarumar su da dama suna yin bidiyoyin waka ne, ba ta fiye fitowa a fim kamar yadda take fitowa a waƙoƙi ba. Sannan me ra'ayinku a dangane da wannan jaruma? Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a saƙon akwatu da yake ƙasa na comment.